Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana da abokan arziki. To ni ne naku Abdul, wato Abdulrahman Alhassan Haruna, ɗan wasan Karet na jihar Kano kuma national player mai burin zama ɗan wasa na duniya nan gaba insha Allah. To shawara ce na zo nake so ‘yan uwa da abokan arziki don Allah a taimaka ku ba wannan ƙanin nan naku, dan ni ƙanin ku ne, wani ma ɗan ku ne. Muke so to da Allah ku bani shawara game da YouTube channel ɗina. Yanzu za ku ga akwai wasu bidiyoyin da nawa ne, sannan akwai bidiyoyi wanda nake kawo muku wanda yace za ku ɗauko bidiyoyi wanda Algaita Dub Studio suka ɗora. To shine nake neman shawara a yanzu kan in ci gaba da irin haka ne ko kuma ya kamata in ɗan dinga yin wani bidiyo ne daga kaɗan daga cikin basirar da Allah ya bani ta wasanninmu da muke yi, ɗan dinga bidiyo ɗan abin da aka yi wannan in dinga sawa. To shine nake neman shawara, ya kuke gani ya kamata in yi wannan bidiyon ko kuma in ci gaba da yin bidiyo akan yacce za ku dinga samun wannan fina-finan Algaita Dub Studio wanda suke fassarawa a harshen Hausa, ko kuma in dinga yin bidiyo na irin baiwar da Allah ya bani na wasanmu da muke na Karet. So mun shi wasan Karet idan ma ina bidiyon shi ma kansa wasu daga cikinmu ko ba kai ba ko ɗanka ko dai wani ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka za ku amfana da shi, saboda wasa ne wanda za ka koyi kare kanka kuma za ka samu wa kan ko ba ma kare kanka ba za ka ji samun ƙarin lafiya a jikinka in dai kana motsa jiki. Saboda motsa jiki ne ba wai wasu kuma suna mai kamar kallon wasa na ganganci ko kuma wasa da mutum zai je ko ya ji ciwo ko wai a'a, wasan Karet ba haka yake ba, wanda bai fuskance shi bane yake mai kallon haka. To shine nake so da Allah ku bani shawara, sannan dan Allah ina so ku taimaka min da subscribe domin samun in ƙara jin karsashi ni ma in ƙara jin ƙwarin gwiwa, domin burina ba zai taɓa cika ba sai da goyon bayan ku, domin ku ne ‘yan uwana, ku ne dangina. Ko me na zama a duniya ni naku ne, ko ma ba a duniya ba ko ma a waje. Kun ga yanzu ko a yanzu alhamdulillah baiwar da Allah ya bani ta sa da irin jajircewar da nake wajen ƙoƙarin in ga ina yin training ya sa yanzu na je a yanzu haka ma na je garuruwa da dama inda na yi wasa, wasu an yi nasara wasu ba a yi ba, kuma muna ƙara ɗaukar darasi wanda kuma muna fatan a nan gaba mu yi nasara babba insha Allah. To da Allah shi ne nake neman shawara a gare ku, ya kuke gani ɗan uwana da abokan arziki, sannan kuma ina neman addu'ar ku da fatan alkhairi. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya cika mana burukanmu. Allah ku taimaka ku danna mu alamar subscribe domin samun ƙwarin gwiwa ta yi muku bidiyoyi masu kyau masu daɗi wanda za su dinga burge ku, domin in zama naku kuma ku zama nawa. Ina ƙaunar ku, Allah ya bar mu tare. Na gode.